bakin ciki shine waɗanda ya kamata su fi damuwa da ƙaruwar wannan ta'addanci a cikin ƙasar nan ce mana suke raguwa yake yi. Har cikinsu akwai mai cewa babu sauran ta'addanci yanzu a Najeriya duk mun gama da shi. Ita kanta wannan maganar a hakikanin ta ta'addanci ce, domin babu yadda za a yi mutane suna rasa 'yan uwansu, ana kashe su, ana wulakanta su, ana cin zarafinsu, ana awon gaba da dukiyarsu ko a kokkone ta, sannan kuma ka zo ka ce musu wai babu sauran tashin hankali ko babu wata matsalar ta'addanci a Najeriya. A satin nan na ƙarshen watan Ramadan bayan Allah a Maiduguri sun ga tashin hankali a daidai lokacin da suke shan ruwa ranar Litinin nan ta gabata. An je ƙara fashewar bom har wurare guda 3 waɗanda suka haɗa da kasuwan nan fitatta ta Monday Market da bakin asibitin TH da kuma post office, wurare inda al'umma ta taru kuma daidai ana shan ruwa. An kashe sama da mutane 23 kuma sama da mutane 100 sun tagayyara. Daga cikin abin da yake damun mu a wannan ƙasa shine yadda aka raina mu a matsayin mu na al'umma musulmi a wannan ƙasa. Mu dauki kes ɗin walida Abdulhadi Ibrahim ya Hadeja ta jihar Jigawa, wadda wani jami'in hukumar leƙin asiri ta ƙasa DSS wanda ake cewa Ifeanyi Oyewuyi ya sace ta, ya ɓoye ta, ya yi mata ciki. Amma bayan wannan al'amari ya bayyana sai da aka kai ruwa rana sannan hukumar DSS ta yadda ta hannunta ta ga gwamnatin jihar Jigawa. Shi kam zancin a hukunta shi akan wannan mummunan laifi nasa har yanzu ba san inda fayil ɗin ya kwana ba. Abu biyu ne suke min bakin ciki game da wannan lamari. Abu na farko shine shiru daga ɓangaren jagororinmu da shugabanninmu, kai ka ce babu abin da ya faru. Abu na biyu, yadda ita hukumar DSS ta ɗaure mu ma'aikacinta gindi, ta ɓoye shi, ta hana a gabatar da shi domin a hukunta shi yadda ya kamata. Abu na uku ma mahi bakin ciki shine ministan harkokin mata da ta fito tana ƙaryata uban yarinya da ya ce mailo ce, ƙaramar yarinya ce, wai shekarunta 22. In ji ta ita minista ta fi uban yarinya sani. Ka kwatanta wannan kes da kes ɗin Yunusa Yalo, wanda ba sai na faɗi ba kowa ya san abin da ya gudana. Kuma wasu daga cikin namu jagororinmu su suka ɗaure gindi aka wulaƙanta shi akan ya auri wadda ita ta musulunta don ƙashin kanta kuma ba yarinya ce ƙarama ba. Wannan shekara tsakanin 2025 zuwa 2026 ta shaido su al'amura a tarihin Najeriya wayanda suka mai da Najeriya a wani hali na tsaka mai wuya. Tun shekarar 2020, shekarar corona, wasu munafukan 'yan Najeriya daga cikin abokan zaman mu Kiristoci suka yi tattaki suka tafi Amerika suka kai ƙarar wai ana kisan kiyashi mu Kiristoci a Najeriya. Wannan ya jawo ƙasar Amerika ta ɗauki wasu muggan matakai akan wannan ƙasa. Wannan lamari ga tsarin dokokin ƙasa shi ake cewa treason, wato cin amanar ƙasa. Amma abin ban takaici saboda su 'yan mowa ne, maimakon a hukunta su sai maganin su kake a fada shugaban ƙasa ana lallashin su. Wannan abin da suka yi shi ya jawo harin ihu a banza wanda shugaban ƙasa Amurka ya kawo a nan jihar Sokoto ranar Kirsimeti ta gabata, wanda matar shugaban ƙasa Olureni Tinubu ta wanke kafa ta sa takalmi ta hau jirgi ta yi tattaki ta tai Amerika ta gode masu akan harin da aka kawo. Wannan ba ɓoyen abu ne, jaridu da kafafe sun ɗauke shi. Ɗaya daga cikin waɗanda suka yi uwa da makarɗiya akan wannan ƙarairayin shine wani lauya da ake kira Professor Ojo Amopitan. San ne, Professor ne, amma ya sharara ƙarya a shafi 70 akan ƙasarsa Najeriya ya kai wa gwamnatin Amerika, wanda a dalilin haka aka sanya mu cikin jerin ƙasashen da Amerika za ta riƙa sa musu ido da neman su koma kan layi, ma'ana su rage ba addinin musulunci da dokokin shari'a muhimmanci. Irin su hizbanan da ake kafawa, irin su hukumar zakka da waƙafi da makamantansu, wai duk suna gwadin musulunci da daraja a Najeriya, to duk a daina su. To shi wanda ya wannan rubutun fa
sakamakon da shugaba Tinubu ya bashi shine ya naɗa shi shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta wato INEC. Ƙungiyoyin musulmai na Najeriya sun taru gaba ɗaya na kowane ɓangare suka yi kururuwa kan ca ba mu yadda da shi ba mu yadda zai mana adalci ba. A hakika ni ma har fada shugaban ƙasa ƙungiyar malamai ta je aka kai koke, amma da yake a wannan gwamnati muryar musulunci ba ta da amo, to ayi kunde oshegu da wannan kiran. Yaushe ne al'ummar musulmi a Najeriya muka zama wulakantattu haka? Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar.